Zuciya ce kaɗai ta san abin da ya dace da ita, a yayin da hankali da tunani suke kai ɗan adam ya tunanin abin da ya dace da shi. Hakan ne ya sa wasu mutane guda biyu suka yi tunani sannan kuma suka ga ya kamata su so junansu. San junansu da martaba junansu da suke shine ya kawo farin ciki yake ɗarsuwa a cikin zukatansu. Takunsu da kuma murmushinsu duka suna yi ne domin farin cikin rayuwarsu. Farin cikin rayuwarsu shine abin da suke girmamawa, sannan kuma suke haɗa kusancin shi da mahaliccinsu da gurin bauta masa domin ƙara musu kusanci da juna. Ku kalle su ku ƙara sannan ku yaba, saboda ko da ba ku yi hakan ba, Ubangiji ya riga ya ni'imta su da soyayya mai ƙarfi. Sanin cewa Ubangiji ya ni'imta su da soyayya mai ƙarfi shi yasa suke tare sannan kuma su kai ma junansu alƙawarin da ba za su taɓa saɓawa ba. Ku sani, shi yana kiranta Momiyo, doguwa fara ta baban gida. Ita kuma take kiran shi da Solomon, ma'ana ruhi. Ma'anan hakan shine suna tare har abada. To ku girmama su sannan ku tafa musu, idan kuma kuka kalle su to kawai ku yi musu fatan alkhairi wurin faɗin cewa Allah ya ba baban gida doguwa fara Momiyo ta bangis. Ina muku fatan alkhairi.